أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه واتبع رضاه ثم أما بعد. ‘Yan uwa barkanku da warhaka, barka da yamma. Akramaka Allah Malam Tijjani, muna yau da dai mun san ka baka shiga wannan harka na social media, ba ruwanka da layi, ba ruwanka da sauransu. Duk da dai a baya mun yi ta ce ma kai kana ta taraddut baka amsa ba, amma to yanzu mun ga kai da kanka kuma ka zo ka koma kana yin wannan live din, kuma kana yin shi ne akan abin da ya shafi faidar maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To ko akwai wani dalili ko kuma akwai wata manufa da kake so ka isar da ya sa kai wannan abun, ko kuma ya lamarin yake? Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما gaskiya yin magana a cikin social media ba abu bane da yake burge ni ko kuma yake ɗauka hankali na, amma yau da gobe tasa yawan bibiya da kuma ganin abubuwan da suke faruwa sai na ji tsoro. Abin da ya bani tsoro shine wato Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu bai yaudari mutane ba, bai cuce su ba, kuma bai masu ƙarya ba. Shehu Ibrahim din nan mutumin Senegal, kuma ya fito don ya kawo tajdidi da gyara a cikin addinin musulunci. Lokacin da turawan mulkin mallaka duka sun haɗa kai wajen ganin bayan addinin musulunci da musulmai. Wajejen Toki akwai gwamnati amma sun kada ita shekarar da aka haifi Shehu Ibrahim har zuwa shekarar da ya sanarwa cewa shi ne sahibul faidati. Kuma aikin da Shehu Ibrahim ya yi shi ne gyara Islam, gyara imani da gyara martaba ihsani. Sannan da ƙoƙarin haɗa kan al'umman manzo Allah yana cewa hal tajma'ul ayyamu qauma Muhammadin ala nahjihi, ko Allah zai gwada mana cewa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ta haɗu bisa kan tafarki manzo Allah. Haka yana cewa ayan nasu khallul hazla wa qufu Muhammadin, kowa ya aji wasa a zo abi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abi abinda Annabi Muhammad ya zo da shi. Sannan yana cewa wa annaji khairul khalqi lastu ahidu, ni bana barin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yana cewa wa man bi sifatil mustafa ala kullahu hayatan wa mautan nala izzan mubajjala, duk wanda ya tattara rayuwar shi a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabi'antu da sifofin annabi, ya samu girma wanda ba iyaka. Sannan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba ash'ari ne, yana bin wato aqida ash'ariya, ya walwala dukkan rumuzu waɗanda suke da zurfi, musamman mas'ala ta wato alƙadari wal jabar, qadariya da jabariya. Shehu Ibrahim ya ce min bayni fartin wa damin laban khalisan sa'igan lisharibin, ya ce mutum ga ya zama qadari ko ya zama jabari, cikin zuciya ta kudurci Allah ne yake yi, amma ya tashi tsaye ya yi aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yana cewa wala tahsibu dahran bi an tutraku sudan, ku taɓa zaton Allah zai bakku zaune kara zubi ba ku da abin da za ku yi. Sannan ya ce laqad khaba madzubun sahawata marrada wa lam yuhsin ta'ati mala al-huda. So amma abun ban mamaki sai gashi mun gamu da mutane sun ɗauki wasu ma'lumat na Shehu Ibrahim sun juya su daga kan asalin su, sun kuma yi kokarin juya akalan faila zuwa ga abun da ba shine manufan Maulana Shehu Ibrahim ba. Wannan abun ya sa ina cewa matasa wanda Allah ya ba su haske koyaya ne za su iya fahimtar da wani. Dole akwai wanda zai biyo ta kan abin da suka rubuta wata ran ko suka ajiye, ya ga menene manufar da waɗannan bayan Allah suka tafi da shi. Misali Maulana Shehu Atiku Sanka radiyallahu anhu, mutum ne wanda ba a taɓa jin shi bisa kan wani abu da ba ta farkin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai gashi yana yin raddi, yana kariya ga faida, yana gwada cewa wannan zamanin babu abun da ya dace a bi saboda a sadu da Allah kuma a yi musulunci daidai sai wannan lamarin na Shehu Ibrahim. Haka Shehu Gibrima ya biyo, haka Shehu Tijjani ‘yan mota radiyallahu ta'ala anhu, su Shehu Mahmud Salga
da sho balarabe gosun sho balarabe jiga sho abubakar cuta duk inda ka je duniya inda mutanen kirki suke to almajirin sho ibrahim radiyallahu anhu sai gashi yanzu mun ga wasu sun hito wannan aikin ne in suna magana ta yi kama da irin magana wa'ancan bayan Allah amma sai gashi manuwar ta canza. Wannan yasa na ji cewa lallai dan abun da na sani ko yaya ne in fito in gaya ma mutane la'alla kila Allah ya sa a gamu da wani mutum wanda zai amfana kuma cewa wato lamarin da bayan Allah suke kan shi bai sauka ba. Wannan zamanin in mutum bai hattara ba sai mutane su raba shi da Allah. Dama Qur'ani ya ce in tuti' akthara man fil ardi yudillu an sabilillah, idan ka bi mafi yawan mutane da suke bayan ƙasa za su raba ka da tafarkin Allah. Shi lamarin Allah dama shine inda shi dan ya alƙawarin zai zauna la aqudanna lahu siratikal mustaqim, ya ce zai tsaya kan siratul mustaqim. Lamarin sanin Allah da lamarin sanin manzo Allah da lamarin sanin bayin Allah da riskar haƙiƙa wannan ita ce tafarki siratul mustaqim, kuma shine amana da dan adam yake dauke da ita. Kenan ba mamaki ta nan ne za mu samu shaidan yana ƙoƙarin ya raba mutane da Allah, raba mutane da manzo Allah. Abin da zan gaya ma al'umma shine idan suka bari aka raba su da lamarin Shehu Ibrahim, aka lalata musu hanyar Shehu Ibrahim, to kusan duka hanyoyinsu na saduwa da Allah kenan sun toshe. fal yawma babul fathi babun wahidun, sannan haisul mashrabu wahid inda al-mashraba wahid, masharabin ya koma daya. Dama mashraban shine daga hadarar Allah, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da annabawa. Manzo Allah ne kawai yake iya ansa daga Allah kai tsaye, annabawa su ansa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Tijjani yakan ansa daga annabi amma ba tare da annabawa ba. Wannan yana da kyau a bambance. Shehu Tijjani bai gogayya da annabta, ya ce da zai sha digo ƙwayar zarra daga abin da ke cikin annabta da ya narki. Haka bai jayayya da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka sayyidi qabatin ma'dabi bin mailati. Ce to ba dai bane, amma akwai lamarin Allah na musamman baiwa ya keɓan Shehu Tijjani da ita. To duka waliyai suna an sani daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da dukkan halitta gaba ɗaya. To menene shi Shehu Ibrahim din nan shi kadai ne wanda yanzu ya shanye abun da ke cikin hadara ta walittata ta Shehu Tijjani, sai zamo duk wanda yake bukatar yau yayi alaka da Allah, yana bukatar ya san manzon Allah tsakani da Allah, yana bukatar ya bi bayan Allah tsakani da Allah, ba tare da rudani da rikicin da zamani yake ciki ba, ba tare da lalaci da abubuwan da aka zuba cikin addini wanda ba daidai ba, ya fahimci addini daidai. To dole yayi lamarin Shehu Ibrahim, dan yayi sanarwa yayi kuwa cewa shi annabi zai bi. Idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id, ya ce abi annabi, ya ce manzo Allah za a bi. Musalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na ku sabilal sumaidai wa min fi qulamin in nuridu siratahu. Dan haka shine abin da nace bari in fito da tare da rauni da jahilci na da kasawa ta da komai, in ga dan abin da na fahimta a cikin wannan bawan Allah, dan godiya ga Allah na samu abin da na samu a cikin Shehu Ibrahim, na riskar abubuwan da suke za su hana mutum yin bauta ga halitta da nihin halitta da kuma ta samma Allah tsakani da Allah. Lallai faila tana cike da asirai da yawa, kuma tana cike da ilmuma da yawa, wanda insha Allah a hankali za mu ci gaba da yin bayanin iya abin da muka ji bayan Allah magabata da abin da muka fahimta. Allah ya mana albarka cikin abin da za mu yi, kuma Allah ya ba mu abin da Shehu mai gora yaka roƙo. Yana cewa Allah ya ba mu fahimta mai yawa a cikin sirrin tajalli na faila, mu zan mafiya. Sannan yana cewa fatahi ya samu ga hannayenmu, kar ya tsaya. Insha Allah wannan shine ma yajibu bihil i'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.